Maryam. Na'am. Maryam ya aka yi ne kwana biyu? Kai ne a kofar gidan namu yau? Ina yawan zuwa ina aikowa gidanku sai a ce mun wai ba kenan. Me ya faru? Wallahi yayana ne ya ce mun yayi bincike sai dan iska ne kan da sake fitowa. Yanzu ma aike na aka yi. Shi yasa ka ga na fito. Ba Maryam. Hanya ya za a ce mun kudin iska ne nake ta. Dufin mu na kai ne ba. San yanzu duniya mutane mana burci ne bi. Ka san yayana yana da zafi gaskiya. Yanzu ya zo wani keji ya je ya dawo. Waye kuma to yayin nake? Na kalala ne yayana da. Na kalala. Ke ni fa barin ga miki a garin nan ba wanda nake jin tsoro. Kai kuma waye kuma na kalala? Me kake a nan wajen? Yi hakuri. Me kake tashi? Tashi ne ke ko ba cikin gida. Masoya, masoya. Masoyarka. Masoya ta ce. Ban gaya ma kar ka ƙara zuwa nan kofar gidan ba. Wallahi tallahi oga ayi hakuri. Ayi hakuri. Ayi hakuri oga. Na ba Ayi hakuri kamayya. hanya ce ta kawo ne. Me anan jaka? Wannan. Oga. Ku dai mana da Allah malam ba mu ya jikinka. Wanda ka tattace ka. Wajen kanwanta za ka rangani. Yi hakuri, yi hakuri. Man ɗan iska. Suke nan abin da Ayo. Ne kuma barin zuciya ci uba ita. No, no, no.